Makiyaya ne ya ne yan hala waldan kowa wallahi wasa fa yayi kyau ba wai bai kyau ba, wasa yayi kyau amma dai dole gaskiya akwai wasu yan kurakurai da ni dai ban sani ba ko kun ga wannan kurakuran, amma ni na gansu. Kun ga Bellingham jiya bal din da ya Bellingham ya tsaya ya bal ne a iya position din da yake, sai daga karshe da aka farke wannan bal din yayi kokarin fara shigowa cikin attack, sannan ya nemi ma ya ƙara ɓata mana bal, amma dai kowa ya yi ƙoƙari. Kuma yaron nan Rodrigo da ake ta cewa kaza a kan shi, yaron nan wallahi dama ce da ba a bashi, da ana bashi dama wallahi ƙoƙarin da zai yi sai ya fi haka wallahi. Sannan a Xabi Alonso akwai wani san rai da yake so yana gwadawa. Yes, canji in ya nuna mutum, ai ba wai dole kullum kai ne za ka yi abin da ake so ba dole kullum kai ne za ka yi abin da ake so ba. Dole wata rana in kai daidai, wata rana bal ɗin ita da kanta ba za ta so ka ba. Abin da ya kasa ganewa, kalli Vinicius wasan nan jiya, dan girman Allah in dai ka kalli wasan nan me Vinicius yayi wallahi banda assist din nan ni ban ga wani abu da ya bada wata gudunmuwa 100% ba. Sannan mu dawo magana Vinicius din, kallas wasan mu na Liverpool kama binga wrong ya dinga buga, ya dinga yin wata iriyar bal, duk abin da zai sai da ya ja aka ci mu, amma mutumin na haka ya ki cire shi. In bal ta nuna ba ta yi da ɗan wasa sai kai ma ka haƙura, ba dole bane ba sai an yi da shi, sai ka haƙura ka sa wani, baka san me Allah zai ba, amma ka ajiye shi ka zo ka sa wancan. Shi ma Vinicius din. Sannan Rudiger yana yin hauka shi ma, wallahi Rudiger shi ma yana yin hauka. Gara ma season din ya kare kawai ya tafiya shi Chelsea, sai ya fi mana sauki wallahi musan bashi. Kalli yaran nan fa jiya ya fara buga a team din PES 11 Real Madrid, amma kalli wani zuƙewa da ya fita daga offside domin ya shata offside, amma kalli shi duk gogewar shi ka riga ka rufe offside, kai kokari ka sha kanshi mana, amma bai ba. Ha ba la Allah, ya kamata mu gyara. Kowa waldan yes sun yi kokari ba su yi kokari ba. Yawwa la Allah, duk wanda yake ganin abin da na faɗa ba haka ba ya samun abin da shi yake ganin shine daidai a comment section. Bellingham ya yi kokari, da zai daure ya ci gaba da wannan bal din wallahi sai mun ci balabalai da yawa.